tafiya tafiya ce mata kula kanin muje sama in min je kar mai dawo ku je a gida ku yi sallama nema nema ne amma wani neman gwari ne dosa tafiya tafiya ce amma wata in kai gwari ce dosa no ma no ma ne amma daga jin wani gwari ne dosa aiki aiki ne amma kai daga jin wani gwari ne dosa lamari lamari ne shi lamarin mata ai babba ne dosa magana magana ce amma wata in kai babba ce dosa dauri dauri ne amma shi wani daurin gwari ne dosa aure aure ne amma shi wani auren gwari ne dosa mata mata ce amma ai wata mata ne gwari ce dosa nema nema ne amma shi wani neman gwari ne dosa waka waka ce amma ai wata wakar gwari ce dosa juyi juyi ne amma shi juyin wani babba ne dosa nama nama ne amma ai wani naman gwari ne dosa gangi gangi ne amma shi wani gangin gwari ne kwallon bala kwalla ce amma wata kwallon gwari ce shi zafi zafi ne amma shi wani zafin babba ne gaba gaba ce ba ni fada balle ta yi so mini zagi zagi ne ban zagin wani kar wani ya yi mani hasala ciwo ce ya Allah na karka azami ne ban ji babun wani ya Allah sa kar wani ya yi mani ya Allah roƙo nake ji ba ka kare mini kai tafiya mai dani ya Allah dora ma nasara mata duk mai hasada da gashi ba ya taba nasara rayuwar nan babu tabbas Allah ka cire mana hasada daga nan ne zan wuce yan mata muje sama makar mata nake sai na dan fadakar kan in wuce kun san duka duniyar nan da mata ne muka dan sace mata dangi na inda ku ne gayya ai na sani ku ne taren duniya ku muke wa kira bangon gini yan mata ku je sama yan samari ku yi kasa ba wai dan ba ni so ba amma dai ku ma kun sani duk wani sirrin duniya ai gare su muke neman sani ba na neman kudi in akwai ku kawai ku isar mini idan zafin neman da zan yi ku ne zan yi wa gini ai ku ma kun sani ku ne muka kai rini har in yado da kwalliya in karko motar haya buri na dai na sadakwa haskana a duniya in kun so ku aje na gaba dan da ku ne zan iya tafiya zama ku waka ku yi rawa sai idan dai ba ni da lafiya mata ku ne duniya ku ne daɗin duniya lamarin haka nan yake mata ku ba ni damar tafiya ba wai in koma gida ba in dai bar nan Najeriya ku ba ni dama dan ni ma in leka kasashen duniya na san tun da ina da ku za na leka kasar Algeria sannan in sha jarmiya in dawo Najeriya san haɗa kaya na nan shiri domin yin tsallake maliya in je Saudiya in duka yin kai da Ubangiji wannan ba komai ba ne inda mata kar ka yi jan haji mata mata ne amma wasu matan na da haji haji sai ku yi sama ku yi kasa sanyan kwai ne zan fasa wanda dai ya yi man alkhairi ni ma dole na yi masa wanda dai ya yi man sharri kuma ba na fatan yin masa duk masoya na ina godiya kun yi mini na yaba wanda dai ya ce yana son abin ka kai masa marhaba sai ka san mai san ka ne mai kaunar aikin ka ne a zuci ka wuce kanka ne na hankali kuma na ta ne mata ai dangin mu ne masu biyar aikin mu ne masu shiga wandar mu ne masu amana gun mu ne mata alherin mu ne mata ai sirrin mu ne mata kun sama kun kasa ku yi rawar ku da kwana kwasa ku yi haka ku yi haka ku yi kasa ku yi haka ku yi haka ku yi sama in ta buga muku tambura ko a ce jari na zai kasa in dosa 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 dosa